malam me ke ba ma ka ka ture ni malam ina lafiya to me zafi haka wannan ne syllable din me ya faru bala'i ya abu kaya sun ƙara farashi abinci ya ƙara farashi ga kashe mutane lokacin wancan lokacin an ce tashin bam mun yi gujin mun kori bam din yanzu kuma shi kenan ga bala'in kisa ga bala'in rashin ga kayan abinci yanzu yau a ce wai shan magani wannan ya zama bala'i a asibiti a ce wai 'ya'yanmu waɗanda suke karatun boko abu ya taɓarɓare ya lalace in ba ka da kuɗi shi kenan ka zama bawa a to me ya zafi kai da na san kamar soyin Buhari ne dake to me yake faruwa kai baka samu nake faruwa ba eh ni nan da ka ganni na a fili na ɗauka na siyar kai sana'a domin kamfen ɗin Buhari domin kamfen ɗin Buhari na sai fili to lallai amma ka yi investing ka zuba jari investing ɗin